yake cewa man Jabir radiyallahu anhu yake amarna rasulullahi idza kuntum fil masjid fanudiya bis salati fala yakhruj ahadukum hatta yusalliya. Manzo Allah yake cewa idan ɗayan ku yana cikin masallaci, Jabir yake cewa manzo Allah ya umarce mu cewa idan ɗayan mu ya kasance yana cikin masallaci sai aka kira sallah, to kada ya yadda fita a masallacin nan har sai ya riga ya sallaci wannan sallar. In kana cikin masallaci aka kira sallan azhar to karka fita kai sallan azhar. In kana cikin aka kira al'asar kada ka fita sai kai al'asar. In kana cikin aka kira magriba to karka fita. In ka san zaka fito ka fita kafin a kira sallah. Amma an kira sallah kana ciki to ka zauna. Amma wannan ana magana idan ba a samu wani abu na larura ya same ka ba. Idan yanzu uzuri ya sa dole zaka fita a masallacin yanzu anan ya halatta. Misali an riga an kira sallah kai kuma sai Allah ka ta karye. Kana zaune kana jiran a tada iqama sai kai hutu. Da kai hutun naka akwai buƙatar sai ka fita ka saki Allah tunda ba zai ka sallah ba alwala ba. To akwai yanzu anan babu laifi ka fita ka sabunta alwalarka. Ko kuma mutum ne ke da janaba yana zaune a masallaci da wani saboda uzuri kuma sai aka kira sallah ga ba zai sallah da janaba ba. Akwai buƙatar zai fice wanka yanzu anan ma babu komai. Ko kuma mutum ya ji ya mutsu bawali ya kama shi. In ya zauna zai yi sallan a takure to yanzu anan kaga babu laifi ya je kama ruwa ya saki Allah sai ya dawo masallaci. Ko kuma mutum kawai na zaune a masallaci a wannan yanayin tsafin da ake ciki sai hancin shi ya balle da haɓu yana ta haɓu kaga yanzu da aka washi da zai bata masallacin da jini to yanzu anan babu laifi ya fice dan giggyara hancinsa sannan sai ya sake dawowa masallaci. Wasu malamai sun tafi akan cewa wannan hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bai shafi wasu sauran masallatayya ba, ya shafi masallacin manzon Allah ne kadai. Hujjar su anan akwai riwaya daga Abir radiyallahu anhu shi din dai still tana cikin At-Tabarani al-Awsat yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yasma'u nidaa fi masjidi, babu wanda zai ji kiran sallah a masallaci na. Kaga ne sai manzo Allah ya jingina abin zuwa ga masallacin sa. Ba wanda zai ji kiran sallah a masallaci na thumma yakhruju minhu, kuma sai ya dauki kafar sai fita a masallacin nawa illa li hajatin, sai dai ga mutumin da yake da bukata yake da wata matsala. Thumma la yarju ilayhi, manzo Allah ya ce in bai da bukata kuma ya fita ko ga ya ki dawowa, Annabi ya ce illa munafiq, to wannan mutum munafiki ne. An kira sallah yadda kace da an kira sallah shi dan yana fita a guje ya nisanci masallaci, to shi ma wannan munafikin an kira sallah ya tafi kenan ba zai dawo ba. To amma jumhuri sun tafi akan cewa ba wai masallacin manzo Allah ne kadai mas'alar take kai ba hukunci yake kai ba, a'a dukkan masallaci hukuncin na kai in dai har aka kira sallah kana cikin masallaci ba uzuri ka rabe a shari'a ba, to ka zauna har sai an